ba ni bacci ba, saboda ina zama ba ko ka kafa min sharri ba ya bi na har lahira, to ba ni bacci ba. Kuma duk wanda ya ce ni ci Allah ya isa ban yafe kuma sai ranar alkiyama mun tsaya ni da shi ko ni da ku ko ni da su sai mun yi jawabi. Wallahi duk wanda ya ce ni ci Allah ya isa ban yafe ba, kuma kun san Allah dai gatan bawa ne, kuma Allah ba azzalimin kowa bane ba. Kawai kun wani kun je kun ƙwalo can bidiyon ku a snap. Na'am. Yi mana sacin. Ita ce? Duba da sauri. Ya wallahi ita ce. Ya to mu goge bidiyon ko mu bashi. Wanda yake son bidiyon. Allah ya sa kan mu zama in iska ya Allah. Allah ka sa kan mu lalace. Ya Allah ka raba mu. Allah ka sa kan mu zama in duniya. Kai! Gaskiya amani abin nan naki yayi muni da yawa. Bakin ba mu kunya amani. Irin wannan update ai abin yayi muni da yawa. Kun san me yake faruwa da amani? Kun san wani abu tai? Ba zan dora muku wannan abin ba. Amma duk wanda yake so kai mun magana a comment section sai na tura mai ta private. Amma da sharafi babu wanda zai yi posting din na tura masa. Duk wanda na tura masa yi posting ni dai ban yafi ba ta bangare ko da ita yafi tunda ya ci amana ta.